abubuwan da biye da kai a cikin 5TU sai an sanar da kai wanda baka taɓa jin su ba saboda jagororin mu ba su da tare ko da yaushe aikin ku suke yi. Bayan sallama da girmamawa gare ku maza da mata kuma yana ƙara miƙa saƙon godiyata da yin farin cikin da nake ciki akan manyan jagororin na arewacin Najeriya waɗanda suka riƙe tafiyar nan da gaske domin kawai su ga ɗan uwa maza da mata an ci gaba an fita daga cikin wani kunci da ake ciki. Kar ku manta wannan tafiyar ta yi sila kuma ta yi sanadi na abubuwa da dama. Rayuwa ta canza, muna gode wa Allah da wannan abu. Wannan ikon Allah ne kuma haka Allah ya tsara. Ku riƙe gaskiya, mu riƙe gaskiya, mu riƙe gaskiya. Duk matsayin da kake so a wannan rayuwar ka riƙe gaskiya. Babu tayi. In na ce zan yi muku bayani akan 5TU, na tabbatar sati ɗaya ba zai yi min komai ba. In tsaya a nan ba zan ji bacci ba. In taɓa ku labari akan wannan kamfani na 5TU ba zan gaji ba. Ya yi min komai kamar yadda kuma na sanya muku komai. Wasu kuma zai yi musu komai. Muna roƙo Allah ya fahimta da duk wanda bai shiga wannan tafiyar bai shiga. Babu irin ta wallahi. Babu kamar 5TU. Babu. Ko akwai shi bai zo ba. Ba mu gan shi ba. Alhamdulillah. Wannan babu irin shi. Ana miƙa saƙon jinjina ga waɗanda suka yi wannan ƙoƙari. Ku sani akwai manyan mutane a nan. Wasu an san su wasu kuma ba a san su ba. Ina farawa daga kan wani shi ma fa wa gan koyi ne ba. Wasu sun san shi wasu ba san shi ba. M.I. Hassan. Duk wata guguwa da aka yi aka buga aka faɗi aka tashi yana da sa hannu a ciki. Kamun kusan da komai M.I. Hassan ya yi ƙoƙarin shi bayan namu. Sai aka zo aka samu bulldozer wanda ya ce ku jaye ba kwa iyawa ni na riga na fi ku gane komai. Wato bulldozer sarkin aiki Elmaz. Ya mutum ya riga. Yanzu nan nake gaya mai abu ɗaya. Wannan jama'ar da muka gani nan aka ce min wai ai jama'ar da suke waje sun fi na ciki yawa. Na ce to siyasa ne fito. Ai ya fito yin siyasa cewa ya riga ya ci. So muna godiya ga Allah da irin wannan falalar da Ubangiji Allah ya mana. Na san ba alkhairi da ba abin da zai tara wannan jama'a nan. Da cutar ku ake yi wallahi ba za ku yawa a nan wurin ba. To sunan da ake kira ma wannan kamfani 5TU alkhairi insha Allah alkhairi ne. Kuma shi muke gani kuma shi za mu ci gaba da samu da yardar Ubangiji Allah alhamma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ba ni dama kuma lokaci ba shi da yawa amma zan yi iya kokari na in sanar da ku abubuwan da kuka sani da waɗanda kuka manta a tunatar da ku dukkan san su amma ba kun manta da su. An ce muku bayani ne akan ya za a yi kankanin 5TU har ya girma ya kasance kana samun manyan daloli kamar yadda Elmas kawai na dala ne a jikin shi. Yadda kuma za ku na samun dala kuna kwance shi ne sai ka yi abin da ya kamata. Menene abin da ya kamata? In har kuka bani hankalin ku insha Allah za ku ji abubuwan da kuka taɓa ji da ke. A 5TU na farko abin da za ka yi bayan Allah ya ganar da kai gaskiya ka shiga 5TU ka yi activation ko amma activation. Kar ku manta kowa ya sani kamfanin 5TU ba hanyar da ake mai transfer kuɗi ba hanyar da ake mai transfer dala wallahi babu. Dole sai ka je gurin wanda yake ciki ya samu alkhairi shi ne zai ma activation ko ya ma kyauta ko ka bashi 35,000 daidai da farashin da ka samu dala a wannan lokaci kamar yanzu. Shi kuma zai ma activation ne
a zari dalan shi kuɗin da ka bada duk wanda ka ba kuɗi ya ma activation aljihun shi kuɗin suka yi shi kuma ya ma activation kuɗin da ake samu a 5TU kai ba zai ɗauka ba aka ce a gaya muku duk abin da ake samu a 5TU alhamdulillah mu da kuke gani gaskiya mun gode Allah mun samu kuma muna burin ku samu ku riƙe abu ɗaya shi ne in ka ga mutum da ci gaba ka mai fatan alkhairi sannan ka nemi yayaye ya samu ba ka kama kuɗin abin shi ba tunani ba ne hanyar da za ka bi ka gina account ɗinka shi ne na farko ka kawo mutum goma ka yi ƙoƙari mutanen nan goma ka gaya musu tsakaninka da Allah su ma ko su goma su kawo mutum goma ina gaya muku yadda za ku yi account ɗinka ya kasance ya girma kuna cire ku ne za ku kama biyan kanku da kanku da kuɗin da kuɗin su a 5G wasu bai san da wannan mutum goma ka gaya musu gaskiya kowanne ya kawo mutum goma in ka buga wannan mutum goma in suka kawo goma labutu ɗinka ya cika mutum 100 so kuma kowanne ka gaya mai tsakani da Allah ya kawo wani so ko da za ka tashi wannan level ɗin ya cika da ka cika level 1 da 2 ka gama kamfanin 5G ya sallame ka in dai har kai wannan ka gaya musu gaskiya babu wasa maganar da nake ga muku kamfanin nan ya sallame ka ta yaya ya sallame ka akwai abin da kuke tsoro 3x kowa na jin tsoro wannan jama'a ku sani ni yanzu bana cin 3x wayannan ba sa cin 3x sun wuce wannan zamani kuma za ku zo muna muku fatan haka sai sun kunna robot ko ba su kunna ba malam akwai dala a kamfin su kullum saka tashi sai sun gada wuri ko sun kunna ko ba su kunna ba me yasa sun yi abin da ya kamata mu ma mun yi abin da ya kamata abin da nake so nuna muku a nan ta ya za ka rena account ɗinka kai ma ka kasance kana samun haka wannan tsoron da kuke yi shine na 3S malam ka ci 3S kuɗi ka ci ba zai yi wa kawai account ɗinka ya buɗe a ce ka ci 3S ba zai taɓa yiwa ba kai ne kake kashe kuɗinka kana yi ma mutane activation kuɗin ka kana cin kaji kai da mara ko kuma kana abin da kake so dole mu dai a yi abin alkhairi da wannan kuɗin shi ne fatan mu to abin da nake so ku gane daga cikin bayanin da nake so mu yi wannan kowa ya sani shi ne dole in dai kana so kai ma ka kama samun mazan kuɗi manyan daloli shi ne ka cika level 1 da 2 in dai kai haka insha Allah kamfani ya sallame ka 3S yadda za ka yi kauce mishi za ka so ka ci 3S wani sirri ne zan gaya muku wanda account ɗin shi ya buɗe shi ne kun san cewa ana kunna robot ba kowa yake kunna ba akwai wanda kamfani yake kunna musu musamman wanda account ɗin su bai buɗe ba yadda za ka yi avoiding cin 3X ɗin nan shi ne in za ka iya ba kowa zai gaya muku ba haka saboda ba ma time ba ne kawai za a baku da sauƙi saboda sauƙi ne kamfani ci gaba da kunna mu idan har kana da robot 5, 10 ko 7 a kunne ka yi haƙuri a yi plus a sauke ma dalanka sannan ka sake kunnawa in aka yi match aka ce ga abin da za a ja ila kana da dala 500 ka kunna robot 5 sai aka ce ai za a zuƙo dala 350 sauran kuɗin da suka rage ka ci abinka ka yi activation akwai wani kuskure wanda mutane mu ba san shi ba akwai lokacin da za ka zo cikin account ɗinka sai ka duba sai ka ga ai akwai playing kila kusan guda 5 ko sama da haka amma kuma ga dala a e-wallet ɗinka wani kawai sai ga ato tun da akwai kuɗi a can akwai robot suna playing kuma ga dala na gani ai bari in je kawai ta activation kana ƙara activation sai ka ji an ce maka 3x wancan playing da kake gani photocopy ne an riga an dawo ma da su bai gama kawai tsayawa ba ne time ɗin tsayawa ne bai ba amma ajin ma kuɗin ka wannan shi yasa kuke cin 3x ma ko ya san da haka ba to sirrin shi ne kada ka taɓa kuɗin ka in dai ka ga playing bari a aje gaba ɗaya wannan wani sirri ne sai an yi plus 0 baka da robot ko ɗaya sai ka je ka kunna abin da kake so in ka kunna abin da je ka activation da shi ba ta yadda za a yi ka ci 3x in dai kana haka sai abu na gaba wanda jikin ana tunanin ba ku san shi ba a kun san shi break wanda kawai za ka ga can cikin upgrade din dala na shiga cikin amma ba ta ka bace sama ta yi
taimako ne kake yi virtual kai ne ya kuma wannan upgrade da kake gani girma ne ake ƙara maka idan ka zo ka shiga a tsarin 5 ka shiga ne a ƙarƙashin upgrade na U10 da zarar ka tara dala 500 a e-wallet ɗinka za su nishe ka U20 akwai U30 U40 U50 U60 U70 Allah ya nuna mu kun je U70 kowane daga cikinsu akwai dalolin da suke za a kai ka to amma menene amfanin wannan upgrade wasu sun sani wasu ba sani ba so ku ɗauki calculator wayan ku gane menene U nan suke nufi idan har ka shigo kana U10 aka kai ka U20 kayan abin da ya kamata wani daga cikin daula ɗinka ya zo ya je U20 kai kuma ka je U30 ku sani duk wanda ka kawo a level 1 ɗinka ana baka dala 8 level 2, 3, 4, 5, $2 ne haka ne ko? to idan kai ka je U30 wanda ka kawo ya zo U20 to shi in ya sake kawo wanda zai zama da irin wannan U ɗin to an daina baka dala 8 a kan direct ɗinka za a baka dala 8 so $16 kusan da wannan sirrin wasu sun sani wasu ba sani ba time mun sani ba time da za a zo a muku wannan amma ko ba a gaya muku da abin da ke shiga account ɗin ku kenan ko kuma ku ta ganin ba ku kawo ko ba community income na sauka wannan sai 5 ba kai aikin komai ba amma kaga community income na sauka daloli kawai suka sauka a community income ɗinka so idan ka je U40 wanda ke kasanka mu dawo wannan da nake cikin shi na ce muku level 2, 3, 4, 5 ana baka $2 ne ko to idan wanda ya zo a kasanka shi ma ya ji irin wannan yudu kaza to kowanne irin da kuɗin shi wanda ke U20 ya zo yana da mutanen da za su zo U20 kenan to shi ne an daina baka dala 2 dala 4 za a baka an rubanya maka saboda kayan abin da ya kamata mutanen ka sun yi abin da ya kamata haka har kowane level wannan ku rike haka yake wani za su tambaya kuma za ku samu ilimi a wurin sauran jagororin akwai abu ɗaya wanda zan gaya muku a yanzu ne wanda zai amfane ku wannan yana da muhimmanci shi yasa ne kan shi ka taukan in kuka san wannan kowa zai je ya kwancin shi amma fa sai kun yi aiki jama'a ana shiga 5 da $20 ne dala 20 amma ba tantan muke ce muku ba da dala na biya na shiga tun ana ba da dala 200 no robot biyu so wannan dala 21 ɗin charges sai in crypto kun sani in za ka tura dala sai an caje ka gas fee na $1 right haka ne ko so shi ne ake cewa $21 sai ka buga a farashin da ka same ta ka biya so abin da nake so ku gane wanda ba ku sani ba in ka shiga 5 ka biya $21 har abada ba za ka ƙara ba da ko su ba daga cikin aljihunka sai shekara ta ƙare kuma ba aljihunka za ka saka ko ka sake biya ba membership fees duk shekara sai ka biya $20 akwai ta a cikin account ɗinka deducting ɗinta ɗaya za a yi ka danna a yi ma renew account ɗinka a yi ma hakuri a ci gaba ina da wannan wani sai mu yi musamman da shi ne idan har ka gina cin ɗinka da Allah ku ɗaukar kuletan wayan yanzu nan alal misali kana da mutum 10,000 ko in ce 15,000 ba zan ɗiba kaɗan ba saboda na sa abubuwan da mutanen mu suke tarawa idan kana da mutum 15,000 kar ka manta mu ce laburuwan ne ka duk wanda yake laburuwan ne ka mutum 100 ne mutum 50 ne dala 8 kar ku sa da su ka buga mini mutum 15,000 sai ka ce dala 2,000 so 15,000 jama'a nawa kusan $30,000 right dala 30,000 din nan su ne za a baka akan $2 kar ka manta ba direct ɗinka bane wa'anda mutanen ka suka kawo ne dala 30,000 wannan shekara idan shekara ta ƙare malam sai an tura ma wannan dala 30,000 duk shekara ta Allah haka ake biya kun san da wannan amma ba ku sani ba ku sani da kayan abin da ya kamata a biya duk shekara duk mutanen da suke karkashin ka sai an sake baka wannan abin da ka samu a wannan shekara duk shekara ta Allah sai an baka don duk shekara sai kowa ya yi rubu malam muna ciki an yi rubu an sake ba sai ka kuɗi kamar hauka kanka sai kamar zai biya
wani ya yi upgrading ta ga wasu garorin sai ka yi mamaki sai ka yi jirgi sai malam saboda ta ga abin da ke ɗaure na kai mun shekara mun gani an ba mu wa'anda suka shekara an zuba mana da lori kai mutum nawa kake da shi ka buga a wannan shekara kar ku manta mun yi lissafi na akan level 1 2 mun yi lissafi akan level 2 to 5 to ina a level 1 ɗinka kana da mutum 100 dala takwas sai ma duk shekara ka buga mini misali kana da kira level 1 ɗinka mutum 100 dala takwas so 200 takwas so 200 ko nawa ka gani duk shekara sai an maimaita mai to ka yi abin da ya kamata ka je ka yi kwancin ka duk shekara ta Allah kana da wannan ganonin haka yake a kamfanin 5T malamin zuwa ba shi da amfani zai ka yi activation an riga da an cire withdraw tun lokacin da ana yi sai ma sun kwashi magana gaskiya ba mun kuka yi withdraw lokacin da ana yi yanzu ba a yi malam sai dai ka yi transfer ka nemi mutane ka gaya musu gaskiya wannan shi ne shawara duk abin da kake ka riƙe gaskiya kar ka yi da'ai ma shaida ta zalunci ko ta yaudara ko ta rashin gaskiya duk abin da za ka yi ka yi takama da duk inda aka ganka kana rikici kai ne mai gaskiya wallahi Allah na tare da kai ka bi Allah da manzon shi ka bi iyayenka ka rabu da su lafiya ka kyautata ana samun alkhairi a 5T jama'a mu yi kyauta givers never lack mai ba da baya rasawa har abada wallahi ba za mu taɓa rasawa ba da izinin ubangiji Allah kowa sai ya mori 5T gobe ubangiji Allah wannan shine kaɗan daga cikin ilimin da nake so in sanar da ku kuma sun sani wasu kuma ba su sani ba ba time babu lokaci akwai abubuwa da yawa har yanzu ban kalli zai ba ku jama'a na ga muku abubuwan da har yanzu na samu thank you very much jagora da murmushi da mutunci da komai banda siya jagora ɗan no'az da ala fita ba masa sakamakon jagora mana tukunna a titina mana al'umma ina waɗanda ko mata nan DJ jama'a a kai wa DJ ruwa a kai wa DJ ruwa a kai mata abinci idan na ga alamun akwai matsala batir ɗin sa yi wut waye sorry akwai abin da muka tsallake a janta a rahakuri takaitaccen tarihin kafuwar Team Network Nigeria wanda mataimakin chairman na Team Network Nigeria wato Muhammad Adam Ishaq Daneji. Ku jirgin shi wani haɓa ya mai